Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna da Aure Na marubuciya Aure Salisu, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Da ni mai gabatar muku Momin Dija. Don nan subscribe da alamar ƙararrawa. A baya mun tsaya inda ƙarar kiran waya ce yasa ta ɗagowa. Dadi ta gani don haka ta saisaita kanta ta ɗaga kiran. Same ni falo na, ya kashe wayar. Cikin sauri ta suka hijab ta nufi kiran dadi. Cikin natsuwar da ta aro ta yi sallama ta shigo falo. Yana zaune fuskarsa cike da annishuwa yana jin yau ba abin da zai sa shi amma yadda abin da ke ransa. Gyaran murya ya yi. Wailat, ina son ki sani ta da kika zo gidan nan na ɗora idanuwa na kanki zuciyata ta aminta da ke. Na ji na samu mata ta biyu insha Allah. Na san za ki ce kina jin kunyan Hajiya, to ba gida ɗaya zan ajiye ki da ita ba. Zan gina maki gida mai kyau tankar yadda kike da kyau, ba zan bari wani nakasu ya samu rayuwarki ba. Tun da dadi ya fara magana hankalinta ya bar jikinta. Sosai ta ji zazzaɓi ya rufe ta, ko shakka ba ta yi dadi bai cikin hankalinsa. Ita kan me zai sa ta saka ma mama da wannan muguwar sakayyar duk sanda take mata. Ƙarshen zamana ya zo kenan, ban san ina zan dosa ba ni Huwailat. A tunaninta a zuci take magana, ashe a fili ne. Wallahi Huwailat kai gangancin barin gidan nan baki min adalci ba. Dan na faɗa miki na riga na faɗa son ki da ƙaunar ki, fata na ki ban dama na gwada maki kalar ƙaunar da nake maki. Kai hakuri dadi, ba zan iya ba. Matsayin uba na ɗauke ka, bai kamata ka sauya daga hakan ba. Kar ki yanke wannan hukuncin, don wallahi kika bar ni zan iya rasa rayuwata. Wailat, ki bar kallo na tsoho, wallahi zan ji yadda ke daɗin da yaro ba zai iya ba. Cikin kuka ta duka gabansa, kai ma girman Allah ka bar wannan shiman magana a nan dadi. Hakan tabkar cin fuska ne da cin amana ga mama. Wailat, lafiya kike ta kuka haka, in ji mama da ta faɗo ɗakin. Adamawa tsab ya shirya don tafiya wani aikin da zai yi a garin Sokoto. Sai dai san bai jin daɗin tafiya, zuciyar shi na bashi shawarar ya koma gida don gano halin da ƙanwarsa take. Don tun da ya taho ya yarda wayarsa bai da lambarta. A ransa yake jin tamkar tana cikin wani hali. A kanta ya je neman dangin mahaifinsu don ya gansu, sai ya koma ya taho da ita. Sai aka tura sa bayarsa tsawon wata 9 ya dawo, kuma yanzu an tura sa Sokoto. Shi kan ba dan yana son aikin ba abin da zai hana sa aje sai ya koma ga ƙanwarsa ya zama gatanta. Ya Mustapha kenan da ya shirya don zuwa Sokoto aiki. Samarin Zaria, dan Allah yaro shiga kace ana sallama da Amadu, in ji Alhaji Abdullahi. Da gudu yaron ya faɗa gida, jin kaɗan ya fito. Ya ce ka je zai neme ka bacci yake. Cikin mamaki baban Huwailat ya dubi yaron. Ka kuwa faɗa masa sunan daidai? Yaro sosai ma cewa ya yi tsohon Huwailat ne, ya san dai zai masa wannan dogon. Ya ce zai masa wannan dogon aikin. Kai yaro, kuma ka ce baban Huwailat ke masa sallama. Ba a jima ba yaron ya fito a guje. Amadu a bayansa fuska ɗaure ya dubi baban su Huwailat ya watsar. Amadu, na san baka san ni bane ai. Na sani man, amma ban da idda gane ka bane, waye kai? Kaɗan yana baban faɗuwa ƙasa. Amadu, ni kake ma wannan wulakancin yau? Tsohona ne da bazan maka ba? Hafsat, zo ki ga wannan tsohon ya tura diyarsa karuwanci, zai zo ya dame ni. Kamar jira take da mantsurin ta fito. Cikin dariyar shakiyanci ta ce, amma fa tsohon Huwailat an yi bawo ba marfi. Amadu ya sheke da dariya ya ce, wa ya kafan kan fa yau? Maza ka bar min kofar gida kafin na shuka ma kalar akuyancin da kai ma mai cikin ka. Tsohon kwano kawai. Suka shige suka bar sa tsaye ƙiƙam. Da ƙyar ya isa gida ya iske mai bin shi bashi na ta tijara yana ko ya biya sa ko ya kulle sa. Mama na ta kuka, su ya Abba da Malam na tsaye rai ɓace. Ba kala hakurin da basu bashi ba, amma ya kiya.
Ƙarshe aka kira dillalai suka yanki rabin gidan aka saida aka ba su 'yan cikon. Mama na, firgit maman Huwaila ta farka tsakar dare tana tunanin mafarkinta. Huwaila ta gani tana kuka, Ahmadu na tura ta rami yana dariya. Ita kuma Huwaila na kwaɗa mata kira. Sosai take bin bayansa amma ta gaza kamo su. Kamar daga sama ta ga wani ya ɗauke Huwaila ya saka Ahmadu a ramin. Sosai ta dinga tuno abubuwan da suka faru a baya. Kuka ta saka da ƙarfi, ki yafe min iyata. Sokoto, wai me ke faruwa ne iyata kike ta kuka haka? Mama kenan da take ta son jin abin da ya sami Huwailat. Cikin murmushinsu na manya masu hangen nesa ya gyara zama ya buɗe baki zai bayyana gaskiyar magana. Yawwa Hajiya, daman yanzu nake tunanin na sa ki cikin magana, ki shawo min kan Huwailat ta yadda ta amince min na. Cikin matuƙar razana Huwailat ta damƙe hannun mama, ki ce don Allah ya yi haƙuri, ba zan iya sake wata makarantar ba, na fi son wannan da nake. Dariya ta ɗan yi mamar. Kan wannan yar damuwa kike kuka haka? Wallahi baki ji yanda gabana ya faɗi ba, na sama wata tsiyar ce ta faru. Ganin ta sauya akalan maganar time guda sai ya basar shi ma ya ce, to ba damuwa, amma fa ki dage sosai ki kawo min kyakkyawan sakamako. Sosai mama ta lallashe ta sannan ta koma ɗakin ta iske ankul yayi ma Maryam kira wajen 10 ga message wajen 9. Baki ta taɓe mai yaudarin banza, ya kamata na san abin da ya sa ka shiga rayuwata bayan kana da wadda kai alƙawarin aure da ita. Yau ce rana ta farko da ta ji ya kamata ta binciko dangin mahaifinta. Bata san dadi ya sa ta tsaka mai wuya shine babban abin jin ta yanzu. San ba ta jin ankul dan ta yi ma kanta alƙawari ko son sa zai kashe ta ba za ta taɓa aurensa ba. Kama me yana ankul ka jira tawa mamayar. Bana yafiya akan so kwata-kwata. Ahmadu na kyale sani yana buga iskancinsa don ba son sa nake ba. Haka bai koya min son sa ba, amma kai kayi kuskuren koya min son ka sannan ka ha'ince ni. Hawayen bakin ciki suka zubo mata, tabbas zan ɗaga maka kafa ne saboda ka taimake ni sosai a rayuwata. Bana mai da sharri ga alkhairi, amma dai dole na koya maka darasi hankul. Bai san abin da ke faruwa ba amma fa yana jin tamkar akwai abin da ya faru da bai shirya ma faruwarsa ba. Yanzu idan kwa haka ne yana cikin tsaka mai wuya shi Yusuf. Sosai yake kiran lambar Frita amma ta ki shiga. Bayan chat yake mai daɗi da ita tace tana zuwa, to me ya rike ta haka? A gefe guda yana ta ma Angel magana amma ba reply. Ya kira ta ki amsa, wai me ke faruwa ne? Wata dabara ta faɗo masa. Ya kira mama zai fahimci komi. Bugu ɗaya ta ɗaga 'yan makaranta. Sanyi ya rasa zuciyarsa sanin halin mama ba ta ɓoye ɓacin ranta. Mama wai ina 'yan matan gidanki, ina ta kiran wayas ba wadda ta ɗaga. Ta wajen ka yau suka fara exam, ita kuma ɗiyata yau dadin ku ya taɓo ta wai zai sake mata makaranta shine fa take kuka. Makaranta zai sake mata kuma? Daman kun yi maganan ne mama? Ko ɗaya ba mu yi ba, ita kaɗai ya kira ya faɗa mawa. Ni ma iske ne tana kuka tana ba shi hakuri. Tsit ya yi, kada fa dadi ya ɓallo masa ruwa. Shi fa ya jima yana ɗan nazari kan yadda dadi ke mafrita haka kawai yake jin abin bai burge sa ba. Amma zai ji gaskiyar lamarin gumfriti. Ashe dadi ya sa ta damuwa ta ƙi kula sa. Kana kan layi kuwa? Cikin sauri ya kashe kiran, zuciyarsa na sake-sake da dama. Tunda ta yi mafarki kan yarinyar ta kullum sai ta yi irinsa abin sosai yake damunta. Baban su Huwailat komai ya tsaya, talauci ya addabe sa. Ga tsundan da mutane ke masa na ya kori yarsa kan mai kuɗi. Ku ji sharri. Sosai yake cikin damuwa bai da wani abin da zai yi. Yanzu don haka ya yanke shawarar fara sai da goro bakin titi. Su kuma su yaya Abba su yi garuwa. Yau Malam Gardi ya dawo Amadu sauri yake ya gama aikinsa na shara da wanke ma Hafsat kayan ya je gun Gardin. Sai dai abin da bai sani ba kawai Hafsat ta riga shi sanin dawowar Gardin. Ya dage yana ta wanke mata kayanta, innarsa ta yi sallama gida. Turus ta yi kafin ta daddage ta rangaɗa wani uban salati. Yau ni ta su me zan gani ɗan nan? Hafsat da ta gama shiryawa ta fito da sauri don bata ma ɗau murya ba.
Ganin Inna ce ta ja wani wawan tsaki ta koma ɗakinta. Cikin ɓacin rai Inna ta duba Hamadu, dan uban kai yaushe ka zama bawan mace. Hafsa da ta gama kintsawa ta rufe ɗakinta ta bata amsa. Tunda ya auro mace uwar kowace, ‘yar sa idon tsohuwa. Inna ta kwalalo idanuwa wacce tana ma Hafsat kallon mamaki. Ke yanzu Hafsat ni kike zaki? Uwata ce ke da in kika yi min bazan zage ki ba. Banda munafurci ma uban me na dauko mana sammako gida. Amadu kansa ƙasa ya dage sai wankin yake na ta kalla. Yaro gaban ka matar ka ke zagi na. Cikin kowan kula ya ce banda kuma ina meye na kwaso kafafuwa ki zo yanzu tunda ina zuwa gaida ku. Ya ci gaba da wankinsa. Ina ta ɗora hannu a kai za ta fasa iwarsa ta dakatar da ita. Tsohuwa nan gidan mai hankali ce, ki ƙara gaba kin dace da kalarki sai ku saji. Ta nufi ƙofar gida ta juyo ta kalli Ahmadu fuskar ta haɗe. Kana da wani iske tsohuwar ka gidan nan. Sannan idan an zo ka ce na fita. Sauran da ji ko na ga ka kula wata na ci uban mutum. Ka san halina dai sarai, ya masa kashedi da yatsa. Ɗaya kansa ya yi ba ma abin da zai faru sai dai baki faɗi me zan girka maki ba. Ta kalli Inna da ta yi zaman ‘yan bori tana kallon ikon Allah ta ce, kai min tuwon shinkafa da miyar taushe, ka tabbata ya yi daɗin na kwanaki. A dawo lafiya in ji Amadu. Ta sa kai ta bar gidan, ta biya ma ƙawarta suka je gidan Malam Gardi aminin Amadu. Bai da yadda zai yi da bai zuwa Kemaru ɗin nan, amma ya zama dole don shi ne ginshiƙin tafiyar ma. Kaftin Ahmad da tun da suka haɗu da su Walid kullum sai ya roƙi alfarman Mejo ya raka sa gidansu ya raka sa gidansu ya kiya ya ce yau za shi kaɗai. Tunda jibi za su bar gari har ma an turo madadinsu. Tun ta shigo gidan take kwala mata kira sister. Wanda da ke kwance zazzaɓi ya rufe ta sake rintsa idon ta gam dan sabon kuka ya zo mata jin muryar Maryam din. A hankali ta shafi gun zuciyarta. Ki haƙuri zuciyata, tabbas na san ba a yi miki adalci ba. Ni ma zan ƙara miki wani rashin adalcin na raba ki da ankul dan bai dace ya zama jigo gare ki ba. Me yasa soyayya ta ba ta cika ne? Me yasa nake rasa wanda nake so a daidai gabar da nake jin zan mallake sa? Wani laifi gare ni a fagen soyayya da take azabtar da ni? Hawaye masu zafi suka zubo mata. Me ankul ya taka da yasa yi min wannan cin amanar? Rashin gata. Wannan haka ne zuciyata, rashin gata yasa ankul min haka. Shi ma dadi rashin gata na yasa shi son aure na. To ni Walid waye ya rage gasa na yanzu? Ya Mustapha. Kwarai ya Mustapha, amma yana ina yanzu? Me tare da ke, amma ni me zai hana ki je neman sa? Babu abin da zai hana, amma sai na ɗau fansa abin da ankul ya min ko yaya ne. Sista ina ta magana kin share ni lafiya? Ta yaya bargon ta ɗan da kiwu Walid ɗin. Cikin sauri ta jin hannunta baki da lafiya sis. Da gudu ta fice tana kwala ma dadi kira dan mama ta je gun wata ƙawarta. Neman shawarar yadda za ta fiddo Walid gari ta samu kuɗi yarinyar ba ta da ganewa. Jin Maryam na kwaɗa ma dadi kira Walid ta yunkura ta tashi don ta hana ta, amma ina har ta bar ɗakin. Kawai masu sauraron mu a nan za mu dakata sai mun haɗu a labarinmu na gaba.